a baka 24 hours. Billahi azim wannan apple sunansa. Larabawa suka ce tuffa. Idan dai dafa'i kake so alhajin Allah, kana kwance a ɗakin ka za ka yi wannan dafa'i. Alhajin Allah, in dai kana tsoron mutane, bakin ɗan adam ko maye ko iska ko jifa ko wani hau kana gudun ya hau kanka ko ƴaƴanka. Billahi azim cikin 24 hours. Kai malamai suka ce duk wanda ya wannan a wannan tufa ɗin ya cinye shi, wallahi sai ya yi shekara 41 dafa'i yana jikinsa, sai dai kai ta jalabi kawai. Duk wani jifa da hau da bakin mutane ba abin da zai same ka. Hajiya, ba wai ki ta sa katti-kattin les kina shiga cikin mata ƴan uwanki ki ce wai ba za a miki baki ya kama ki ba. Ba iyayenki bane, ba malamanki bane, amma baki da kike gani abun tsoro ne. Ga abun da zaki dafa'i ne wanda in Allah ya yarda in kin yi babu yanda dan adam ya iya da ki. Ko ina ka shiga alhajin Allah in kai wannan. Duk girman ka, duk kuɗin ka zaka iya yin wannan. Baka da lokaci, duk rashin lokacin ka zaka iya yin wannan. Kowa da kowa ya ɗauka, manya da yara. Malam kana tashin kuɗi, baki ya maka yawa, ka nemi tufa ɗin nan kai wannan abun, ka nemi apple ɗin nan. Billahi azim ana tofa, fa in tawallau fa qul hasbiyallah, sai ka tofa. Fa in tawallau fa qul hasbiyallah, sai ka tofa. 41 ake tofa, kana tofa kana juya shi. Haka in ka gama, malam kawai so ake lokacin da zaka kwanta da daddare bayan ka gama cin komai, ko kuma da safe bayan sallar asuba kafin ka ci komai. Fa in tawallau fa qul hasbiyallah 41, kawai sai ka cinye da niyan kayi dafa'i wa kanka, Allah ya tsare ka daga dukkan wani sharri na munkiri da munkira. Mayu ne, iska ne, yan sikirar ne, kowane irin hau da ka sani, mai kambun baka ma zai iya faɗan abu a bakinka, wallahi azim mummuna kuma ta zama alkhairi. Na ba ku saboda fiyayyen halitta, maza da mata, kowa da kowa da wannan sirri yayi. In dai ka samu wannan apple din, kai wannan aiki alfarman manzon Allah, a cikin 24 hours duk wani sharri da yake jikinka zai kare. Duk wani sihiri da aka maka ya kare, kuma za ka yi shekara 41 kana cikin dafa'i, sai dai kai ta neman jalabi. Idan an ce jalabi ana nufin harkoki, abin da za ka ci gaba a rayuwa na samun kuɗi. In kuma an ce dafa'i ana nufin kana neman tsari daga sharrin mahasada, daga sharrin wani abun tsoro. To wannan tufa shine abin da ake da shi. Masu neman abubuwa na sabulun nan da muke magana wanda ake samun buɗi na rayuwa, sabulun jalabi, sabulun fatahi, za ka iya yin magana da mu, akwai namba a profile. Wanda yake neman ɗaukaka kai tsaye nemi zoben hatimin sunansa da sunan mahaifiya, a masa zoben ya sa a hannunsa. Ɗan siyasa ne kai, ɗan kasuwa ne, hamshaki kake so ka zama babban mutum, sari ake a shagonka ana kashe ka da bashi, wallahi azim ka nemi sabulun da wannan zobe ka yi, in Allah ya yarda Allah zai shiga lamarin ka, za ka samu ɗaukaka kai tsaye. A ɗau namba a kira manaja kai tsaye 08032222202 ko 081 40 41 72 51, a yi sharing don mutuncin manzo Allah.